duk bala'in da ake a Najeriya yanzu kuskure ɗaya ne aka yi. Duk wani gyara da za a nema wallahi ba zai gyaru ba sai an gyara wannan kuskuren guda ɗaya da zan faɗi, shine a sanar da mutane Allah. Mulkin demokuraɗiyya is not the answer and it will never be the answer and it will never be the solution. Mulkin soja, mulkin wandan karfe, mulkin kama karya, gargajiya duk baki ɗaya wallahi ba zai solving problem ɗin Najeriya ba. Amma me solving problem shine a sanar da mutane Allah. Kai in ka san Allah ba za ka je ka sha giya ba, in ka san Allah ba za ka je ka yi zina ba, duk abin da za a haɗa ka da shi yallaɓai kaza ranka ya daɗewa ne doka kaza ku ta hayaniya ku ta buga takardu, wallahi ku sanar da mutane Allah. In kuka sanar da su Allah sai kotu ta zauna shekara da shekaru alkali na cin albashi ban shari'a komai ba. Kai za ka fasa kan wani? Za ka saci kayan wani? Ba za ka sata ba. To amma in baka san Allah ba fa duk kudin nan da ake kashewa a kafa ma'aikata kaza, a kafa ma'aikata kaza, maganin yan fashi da makami, maganin kaza ba zai yiwu ba. Abin da ake bukata shine a zaunar da mutane a sanar da su Allah. Ka je kasashen da suka san Allah ka gani inda direba zai kwado mota da gudu da tsautsayi in ya make wani sai ya fakin sai ya saka hannu a kaya shiga uku ya lalace. Yana jiran ne a zo a kama shi fa. Ba yana da damar gudu fa amma sai sa hannu aka a zo a kama shi, to shi ba diyar da zai biya ko kafara yake ji ba. Yanzu yaya zai yi da ya kashe wani bawan Allah saboda ya san Allah, an shayar da zuciyar shi tsoron Allah. Amma a nan kasar fa da mutum ya buge da ya ga wuru-wuru sai ƙara giya bob, garin gudu sai ƙara da na biyu. Ba haka yake faruwa ba? Shi yasa a matsayinku na shugabannin ƙasa ko gwamnoni ko ciyamomi ko kansiloli ko dattawa ko malamai ko shugabanni ko suwane ne, wallahi tauhidi shine awwalu ma yajibu alal mukallafi. Al-Akhdari yace tashihu imanihi, ingantar da imani a sanar da mutane Allah. Da mutane sun san Allah shikenan zaka ga duk matsalolin nan sun huta. Baka mamaki yanzu ga wutar lantarki ba ta a Najeriya amma Nijar san musu ake ana sayar musu ga wutar lantarki can. Me ya kawo mana wannan matsalar? Ba a san Allah ba. Wani kawai sai je ya samu transformer sai lalata da gangan saboda bai san Allah ba. Abin da yake tsoro kada polis ya gan shi, to tunda polis baya kusa karfe 1 dare shi kenan da an sanar da shi Allah fa da ya san cewa inna Allah hayyul la yamutu. Allah rayayyan sarki ne baya mutuwa kuma la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun, gangadi ko bacci baya daukan Allah. To jama'a ku san wannan. Na biyu sai ya ce tsai da sallah, yin sallah akan lokacinta yadda aka ce a yi ta. Hadisi ya zo sahihi cikin sahihul Bukhari da sunan Abi Dawuda, annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. Maliku dan Huwairi shine sahabin da ya ruwaito wannan hadisi, ya ce da suka koma kasar su ta Basra sai suka rinka yawo masallaci masallaci suna karantar da mutane sallah. Ku koya wa mutane sallah, ku umarci mutanen gidanku da sallah, ‘ya'yanka da matanka ka umarce su da sallah. A matsayinka na ranka ya daɗe da kake ainihin shugaba ne na ƙaramar hukuma, ko kake shugaban majalisa, ko kake darakta a ma'aikata, ko famsec, ko minista, ko gwamna, ko shugaban ƙasa, ka tirsasa mutane su tsaye da farlancin Allah a ma'aikatar ita ce sallah, sai kaga an kula da dokar da ka saka. Imam Malik ya ruwaito hadith athari sahihi cikin Muwatta, Sayyidina Umar ya rubuta wa ainihin ma'aikatan shi, ya ce ku sani da cewa tsayar da sallah a kan lokaci ya fi muhimmanci a gurina ni mai gidanku fiye da aikin gwamnatin da na ɗauke ku nake ba ku albashi. Don haka diyar da aiki ya rintsi, kwamfuta ko rikicewa za ta yi ƙetare tan aka kira sallah, ka je kai sallah. Haka Allah ya ce rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillahi, mazaje waɗanda kasuwanci ko wargi ko wata harka ba ta hana su game da ainihin ambaton sallah, ambaton Allah wa anis salati, kuma ba kasuwanci bai hana su ainihin sallah. Sai a ce mutum yana zaune a ofis wai ba zai sallah azhar da la'asar ba sai karfe 5, wai aiki mai yawa, haka zai yi yau, gobe haka zai yi, haka jibi zai yi, gata haka zai yi har ya mutu. Wace hujja kake da ita?
aikin gwamnati ko kasuwa ko aikin ofis ko noma wasila ce da za ta kai ka zuwa ga bautawa Allah. Dan menene za a ce ainihin wato wannan abu da zai kai ka zuwa ga yadda za ka bautawa Allah kuma ya fi bautar Allah muhimmanci? Daga nan za ka gane ka ɓata. Jama'a musulmi mun gane wannan da kyau ko? Ka duba ka gani yanzu gidanka ka sa an yi sallar isha a yau? Ka sa an yi sallar magariba? Hadisi ya zo sahihi cikin sunan Abi Dawuda da ainihin musnadul Imam Ahmad, annabi ya ce ku umarci 'ya'yanku da yin sallah suna shekara 7, in suka kai shekara 10 suka ƙi ku buge su. Jama'a mun gane wannan da kyau? Kana umarnin 'ya'yanka da matanka da Allah ya ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk. Allah ya ce ka umarci 'ya'yanka da yin sallah kuma ka daure a kanta. Ka sani yin sallah a kanka wajibi ne, umarnin 'ya'yanka da yin sallah wajibi ne, matanka ka umarce su da yin sallah wajibi ne. To idan mutum ya tsaye da sallah zai iya tsaye da komai. In ya tozartar da sallah sai ya fatattaka duk wata shari'ar Allah. Don haka duk mutumin da bai damu da sallah ba, baya yin ta ko baya yin ta akan lokaci, na rantse da Allah sai ka samu bayan wannan yana yin wani fasikancin, ko dai sai ka same shi turun macuci ne, ko tantirin mashayin giya ne, ko cikakken mazinaci ne, ko kuma annamimi ne, ko magulmaci ko makaryaci. Ba yadda za a yi mutum ya tozartar da sallah laifin ya tsaya iyanan, wallahi sai ya hada da wani babban laifin. Kai da kake saurare na ka gwada da kyau ka gani, baka yin sallah akan lokaci, ka tuna laifinka da kake iri kaza, ka yi kokari ka gyara, domin yanzu kai kana da lokaci, wanda ya riga ya mutu shine bai da lokaci. Haka mawaƙi ya ce wa fi qabdi kaffi tifli inda wiladatin dalilun ala hirsi alladhi huwa jami'u wa fi bastihi inda al-mamati alamatun ala fanzuruni qad kharajtu bila shay.